yau yaro ne yake son ya auri yarinya har sai bai wuce sauran sati 2 ba sai magabatan yarinya suka kira shi cewa tana da wata halayya ta idan aka bata mata rai takan dauki kwana 3-4 ba ta yi magana da kowa ba har sai ta huce. Kaga mu dai da ba zurfi muka ilimi sai mu ce ba a rasa wani masu ba na shaidan ba ko aljani. To wannan a haka ni na yaba ma iyayen sun ma yi kokari sun faɗa a lokaci ɗaya kuma abokanansa matasa suna zuga shi cewa ai ba a ma wannan ɗin shi ba kawai ya fasa. Idan kaga irin wannan yanayin za a iya samun masu kuma za a iya samun bushi na wasu sassa a cikin kwakwalwa ko kuma ɗaukan zafi a cikin kwakwalwa ko rashin sinadarai a cikin kwakwalwa ko rashin sinadarin sukarin nan da kake gani na iya haukata mata a cikin kwakwalwa. Don akwai abin da ake kira hypoglycemia faƙad sukaru dami da zarar jikin ɗan adam ya rasa ingantaccen sinadarin zaƙi da kwakwalwa za ta yi ɗauka wani lokacin sai ya gan shi ya zama kamar mai masu taɓin shaidanu duk haka za ka gan shi ya kulle. To kada yan uwan ma'aurata su ɗauki wannan dalili ne da kawai za su raba a wannan ai abu ne mai sauki da za a nemi magani kuma a dace. Ai abu ne wanda za a iya samun magani duk hal baka ji Allah subhanahu wataala ya ce wal ardu wada'aha lil ana fiha fakihatu wan nahlu zatul akmam wal habbu zul asfi war raihan ko dangin raihan duk abin da zaka ji wato ka same shi da kanshi musamman irin kayan shayin nan dangin suna ana irin su shammar irin su kamun da makamantansu in dai mace za ta dinga shayi da shi za ta samu kwakwaran kai za ta samu zaman lafiya za ta dinga yin abinta wato cikin nutsuwa ba za ka ce da akwai taɓin wani abu ba. Sannan kuma akwai karancin sinadari da ake kiransa wato vitamins akwai 6 16 12 vitamin 6 ko o vitamin 16 ko o vitamin 12 da sauransu wato sinadari ne da ke ba wa zuciya da kwakwalwa nutsuwa. Idan aka samu karancin su haka kawai sai ka ga mutum yana ɓacin rai abu yana damunsa ka rasa menene yake damunsa. A ji wani maɗaɗɗe ne mijin da na aure maɗaɗɗe ne ko mata ta maɗaɗɗe yawan fushi da sauransu wallahi malam da an ɗauko gero ana sarrafa shi. Gero dai namu na gargajiya musamman ai in baka duba ba za ka ga iyayenmu ma'abutan shan fura ne idan dare ya yi duk abin da ya shafi gero. To shi gero Allah ya aje irin waɗannan sinadaran a jikinsa shi isa a ƙasar Hausa a lokacin da suka gabata a ɓangaren gidajen mamata za a ga gaba ɗaya shi ake sarrafawa saboda baƙin cikin turniƙewar zuciya kada wannan mutuwar izama ta haifar da wato ciwon zuciya sai a daka gari a dinga bayarwa sai a daka gumba a dinga bayarwa sai a yi wai na gero a dinga ba wai an yi su ne don sadaka ba a'a an yi su ne don su ba wa zuciya ingancin lafiya. Damuwa da bakin ciki na rashin da aka samu za a iya samun matsala na heart failure. To shi kuma in dai za ka inganta jikinka da wannan sinadarin da Allah ya ajiye mana shi yar kwaya ce yar kil to malam za ka ga an samu nutsuwa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.